Allah <laughs> sai mabar daranga yi video Hakan hakanta ne wani yau matukala kan cifina a gadi ga kwaigyanera a wani gore gata cifo dindi kwa ganiyar yano ngayi wani kauya kala na di ka ruwan da sai gana ma cifo wani dogoga cifo hin sai zodin gundara lo bambata ka a bambata cifo gundara ana caɓa kurnyose gene amguna guna an gudu na haifo no, ane lulu no an lo no kan gada cifo da kwanda ganayin gamun naira kan akan a kwanda da noru. amma ga ce ba mu kakwakwai inga yi wani mai girifo fodo a ga dai chada Zam lulu wane wanga ta yi mabar gudu a domin gisin da noru. a rona lulu san kwanda kwan jin funakan dawa na mu kwanda lulu no gaba ga ta aro sai sababu gano na zama a rotal a rona lulu wani san buga kwan jin funfosa ga gina yi lu’uluwa wani no, ga gaban gaman naira a na asai lu’uluwa wani ga damu ka kwan da ngai mai girban bata kan ga lu’uluwa daidai ana sambu ga kwan mai girban bata kan ga kwarara kan ga lu’uluwa daidai a kwan da caba a sai a robin da na asai ga sin da lu’uluwa na wuri kan ga sambu. nega yaga kwa hinka wadin ta wani Zam lolo a rica na kan haidan ase yin ga dinka muka koi kwaifo ra ne yaga koi lera hinka a kan a dubu hinka ran gata wani yi mana lolo no, no ya a roka ga furfura a di wurayen da noru yana a ne wane wa kulun hinka wano hinka ga ku. yaa din ga kaŋ leer hinka din ga ku nga ma ka ga kani kayne fo da nga kani kayne fo da nga tunu nga ma ŋwa nga ma sambu hari kaŋ ɲga gahi ga sambu no y ga koy leer hinka za kaŋ leer hinka wo ga mooru yaadin ga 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 jirbi da ga jirbi jirbi wo banda nga ma ŋwa da nga ŋwa ga ban nga ma ku o kaŋ ga ga du ga ku ga konda ne ae ga koy leer hinka a no ronorai bag mu fora da wurai da in zarfa ya sabu kanga ga sam gudi ga fona ya dinga ga wan lakalo goga ka kawo matkan ga ta amma mila kan gwa wan bina da gitin ga muka ga jirbi din ga jirbi in ga jirbo banda din tunu o kanga kaga sambu wadin ta a roza kai wadin bon a za kai wadin bon a mumbai matkan ga ta kala ler hinka o ka ga manu kan lere ka in kanin ka a gongo ne jiri bodin bon kala ka ga san bu gidiran ne ane gadde sai mahangani mahangani mandu ay kulkan ga sambu bu ina aro sai mai jira ne muka ga ni sambu bu zama lere ka nogre ne mu bu an kan du fata wadin tin lolo noro ana yi kullun ga man san ga fon ga jiri bi no ga tun ga wa ga ga fata yadin no lokaciyo kan ir mai gida ne na sambu yi muka loko to, ya wani kista wani na wuce bir sai kan al'ummar okai kai su bu hannu a tara ne kaga dunyara gani ga te ga sufurai da gomi gwi hannun te di i lokaci otu ise gini yeti za a sintina ga kan luluwa samu ga kwanda wadin mila. ya dinga ya fosinai an kan gwan dunya ra bor mate gomni zaman kan hane malaikal motika bordo asan hangan ne sai nim jingar asan hangan ne sai nim sarga lok ra ya dinga lok cho kan akadin akano lok chodi mono agni fundodi qissa wane wo ahim gate irse lakkan wa ya din mono ri ga famande bore sai video iyanta ne shen youtube zarma tv Yirga kayanu sai ne salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.